in dai ba a budurwa zan fito ba, a ce wannan gashi saurayi na ne, ina waka ko ina wani soyayya, ina son ka kana kaza kaza, in dai ba wannan role din bane, to wallahi duk irin role din da ban in dai bai saba al'ada da addini ba zan yi shi. Saboda ita harkar fim wata duniya ce ta daban. Duk abin da kika zo da shi zaki tara a cikin ta. A'a ce duk abin da kika to kamar yaki. Kwarai da gaske. Ai akwai waɗanda suna zuwa ne domin su yi suna a san su samu wata hanya ta shana wasu a rayuwarsu. To duk yana da kyau mutum duk wata ka'ida da aka ce mutum ya wata harkar sana'ar nan tamu ta yi kokari ya bi, kai ya taho kai tsaye. Kuma ko namijin ne kai, ba wai mace ce kawai take neman albarkar iyaye, ko kai namijin ne idan za ka zo kai harkar ai sana'a ce, ka gaya mahaifinka ko mahaifiyarka, idan ba su amince maka ba to ka yi addu'a Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Barantana ke ya mace mai rauni, wallahi ki kiyaye bakin iyaye. To har ina mamakin mutane sai su kalle mu sai su ce mana wai mu yan fim muna da girman kai. Akwai wani mutum da ya gaya min wannan magana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Safiya Adamu, wacce aka fi sani da Safiya Kishiya. Kasancewarki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, za mu so mu dan ji takaitaccen tarihinki. To tarihi na dai ai na gaya maka sunana ko? Ya so yanzu mai kallo zai so ya ji to a ina aka taso, ya aka yi gwagwarmaya. To dai asali na ni ba Katsina ya ce gaskiya, amma kusan in ce haihuwa ta kawai aka yi a Katsina. Tun ina shekara 3 da Allah ya mahaifiyata rasuwa nake a Kano. Kuma a nan Kano na yi makaranta allona da firamare, na yi kuma secondary school, kuma na yi aure, kuma sannan ina da yara guda 2 maza, kuma ina da jikoki 5. To masha Allah, kasancewar yadda kika bayyana wannan bayani, shin a wannan masana'anta akalla an kai shekara nawa? To gaskiya na fara fim a 2003 na fara fim. Yanzu ina ga kusan shekara 22 ko da 3 kenan ko? Shekara 22 kenan? To kusan bacin daga wannan lokaci mu kalli lokacin baya da na yanzu. A matsayinki na wadda kika ga jiya kika ga yau, shin ya kika ga bambance musamman yadda ake aikin fim din baya da na yanzu? To yanzu dai sai dai in ce an samu ci gaba na zamani, ba kamar da ba. Amma a yanayin aiki irin na da ake yi, ko a kaga lokacin nan, a lokacin da kawai ma za ka fito, in dai ka fito ka zo zurot din nan, to kana ba wai da wahala ma ka ji wai an ce ko an yi kastin din mutum ko kaza. Akasari in dai ka zo zurot din nan, to da wahala ka koma gida ma baka samu aikin da za ka yi ba. A baya ko a yanzu? A da din nake maka magana. A da za a zo za a zo kawai a dauke ka wurin aiki, a je a kai ka je ka yi aiki, a biya ka kudin ka kai tafiyar ka. So to kaga akasari yanzu kuma kaga abubuwa ne sun zama kamar na zamani. Yanzu abin da ya zama na zamani, kaga dole ba zai zama iri ɗaya da na baya ba. An samu canji kala-kala. To misali kin ce a da da kaji zuwa za a ɗauke ka, shin a lokacin ko da misali ba dan fim bane kai, ko kuma kina magana a cikin yan masana'antar wanda kawai in dai an san kana fim da kaje za a saka a cikin fim? A'a, ba dai ba ko dan masana'antar ba, ka gane ko? Ai akwai office na directors, na producers haka, da kuma akwai waje inda artists suke taruwa a Zurot a lokacin nan. So idan kana neman artist ko kana location kana wani aiki, ana neman artist za a yi wani abu, ko namiji ko mace, to an san inda za a je a samu waɗanda ake bukata. In mata da yawa ne, in ma mace guda ɗaya ce, tunda lokacin nan waɗansu da yawa ma ba su ma da wayar da za a kira su. To a wannan wurin dai anan za a je a ɗauke ka, a je a aikin da kai. To idan muka ɗan koma baya a cikin wannan masana'anta, aƙalla kin yi fina-finai kamar guda nawa? Wai, ka bani aiki. To, Ejan. Ai za a samu adadin su ko? Ai ko a shekara ɗaya zuwa yanzu kace in gaya maka, ai ka bani aiki. Balantana shekara 22. Wallahi balantana shekara 22. To a dan kiyasta mana. Yanzu wannan kan namu Allah mun tuwo ina zai iya, ko lissafi kake ai ba za ka iya rikewa ba. To misali a cikin tunda dai abin dai da yawa, amma a cikin su kansu fina-finan da kika yi, wani fina-finai ne aka fi sanin ki, ko kuma a ce suka haska fuskar ki ma aka fi sanin ki? To shi dai kaga
shi ma masha Allah fim ɗin da ne na farko kishiya magana ta gaskiya ya taka rawar gani a wannan lokacin tun lokacin bidiyo ne. To sai kuma akwai wani fim da muka yi babban gari, to shi ma an sanna sosai a cikin wannan fim ɗin. Akwai fina-finai da yawa irin su wallahi ba zan iya tunanin sunayen ba. To abe kika fi fitowa? A baya muka kalli misali a fina-finan baya tunda an bayyana shekara 20 da wani abu. A wani role kika fi fitowa a baya? To gaskiya ko a wancan lokacin da na fara fitowa a fim, dan mutane da yawa in sukan ce ma ai na yi kankanta a fitowa a uwa, ko wani ya ce a ai ya zan ma in fito uwarsa, ai ni na yi kankanta a fitowa a uwa. So amma ni zuciyata ban sani ba, ni zuciyata sai Allah ya ban wata zuciya, ni ko ba na son in zamanto ina role irin na yara din. Amma lokacin kaga ban fi irin shekara 30 ba, ban fi 30 ba ma na fara harkar fim. Kaga zan iya fitowa tunda wanda suka fi shekara 30 ma sun fito ma suna da ƴaƴansu da waye, sun fito suna fitowa a ƴan mata. So amma wani abun a zuciya yake, ba za ka iya yin wani abun ba, ko ba gaskiya ba. So shi ya sanya ni na zaɓi dai kawai dai in fito a matsayin uwar. Tun farko na a matsayin uwar da mata na fara fitowa, mata iyanta ma ita shi na fara fitowa, role din da na fara fitowa kenan a mata iyanta ma. To shine ake bani irin wannan role din, ko in fito a uwa ta mace a lokacin, ko kuma in fito a mata, haka matar wani haka, ko ya ko kanwa, haka dai. Kuma gashi na ji an bayyana cewar wajen misali shekara wajen 22, gashi kuma kin bayyana cewar ma ana shekara 30. To kin ga aka hada ga 23 ga wannan kuma ana shekaru 50 da wani abu. Daidai lokacin da yanzu na san masu kallo a daidai na su ce kai to ajiya ga ta dai wajen 50 da wani abu, amma kuma ga ta in aka ce ma 20 da wani abu ma wani ya dade. Ai da yawa ma ba sa yadda din. Wato an bayyana shekarun ki. Wallahi ba sa yadda. Wallahi wasu da yawa ba sa yadda. Wanda ma muke masana'antar ma wasu da yawa wallahi ba su san shekaru na ba, wanda suka sani ma ba sa yadda da cewa wai na yi wannan shekarun. Ni kuma wallahi har alfahari nake da su. Ina alfahari da shekarun da Allah ya bani, na gode wa Allah. Wallahi ina jin daɗi sosai. To kamar yadda kika bayyana kin fitowa a uwa a cikin fim, kuma kin ce ki kanki ma kin fi son a ganki a matsayin wannan matsayi, amma me isa kika zaɓi ki fito a matsayin uwa a cikin fina-finan da kika taka rawar gani? Gaskiya kawai a zuciyata nake jin na fi son hakan, amma idan zaka tsare ni ma ka ce dan me yasa, duk da dai akwai wani lokacin da zan fara harkar fim. So yaro na gaskiya lokacin babban yaro na bai fi shekara 15. So to lokacin ka san da yake muna da wa'ansu matsaloli da muke samu haka a harkan, akan ce kaza a ce kaza akan yan fim da sauransu. To a lokacin sai da na zaunar da shi yaron na ma nake ce mashi, nake gaya mai cewa to zan shiga harkar fim, amma na yi muku alkawari insha Allahu zan yi iya kokari na, kuma zan kare muku mutuncin ku da kuma martabar ku. To dan Allah ka gaya min, sai kuma a ganni kawai ina rawa ina waka tsakani da Allah na kalle. Ai wasu sun ce kin ga ai wai sana'a ce, ba a role din ma da ba za su iya. Sana'a ce, na sani sana'a ce, amma ai ba bane. Yauwa sana'a ce, ban ce ba sana'a bace, amma ai ba dole sai kayi rawa kayi wakan ba ko? Yanzu ba gashi ban yi rawar da waka ba, duk da dai ya sunan fim din nan da na gaya maka dazu, kishiya? A'a ba shi ba. A kishiya ai na manta sunan shi, fim din dan Azumi Baba ne, babban gari. Kaga a babban gari wannan an sa iyaye sun yi rawa da waka, muka yi ta faman yawo a cikin riguna saboda sun mana yawa. A wannan lokaci. A wannan lokaci. Yanzu in ka kalli wakan zaka ga mafi yawancin waɗanda suke cin wakan ma duk sun mutu. To kasancewar Hajiya dai an bayyana irin abubuwa da aka yi, kuma gashi har shi kansa yaron ki ma kin gaya masa, ko kuma in ce ƴaƴanki an bayyana cewa zan shiga ita cikin wannan masana'anta, amma zan yi kokari in ga na tsare. Lokacin da abin ya fara zuwar miki sha'awar shiga cikin masana'antar, akwai manya bacin ƴaƴa da sauran ƴan uwa da iyaye. To ya aka yi wajen shawo kansu su ma kamar yadda aka wato fahimtar da su yara? Ka san idan bakin ciki ko farin ciki ya samu mutum, to babu mai fara ɗanɗanar sa irin abin da ka haifa. Yawwa, ni dai na taso a rayuwa ta da ban ma san mahaifiyata ba. Yawwa, tun ina shekara 3 kamar yadda na gaya maka, mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. Mahaifina kuma ina da cikin yaro na wata 4 na fari, mahaifina shi ma Allah ya masa rasuwa. To saboda haka na tashi a wajen riko. So duk da suna da iko a kaina, kuma suna da ikon su hana ni ko su
sani na yi yawa to amma duk wanda ya kamata in nemi shawararsa kafin in fara fim dan lokacin da zan fara ma har sai da na zo musu da form din ma aka cike min a gidanmu aka cike min form din sannan na je na fara. To misali kamar yadda kika faɗa a cikin fina-finan da kike yi wasu suna kallon ki duk da dai a uwa ake fitowa wasu ne miki kallon kina da faɗa. Shin ya abin yake? Kin fi fitowa a ran ɗin faɗa ko duk da dai a matsayin uwan ne amma su ne miki kallon kina da faɗa? To rol ɗin ne ya zo da haka. Idan rol ya zo da kai faɗan to dole ne ka yi. Idan kuma ya zo ka zama mai haƙuri to dole ka zama mai haƙuri. Idan ya zo maka da hauka ma dole ka yi haukan nan tubura. Yawwa. A yanzu misali kamar yadda kika faɗa a baya kin bayyana cewa a matsayin uwa kika fi son ki fito. Yanzu sai darakta ko producer ya canza wannan rol ɗin ki fito a wani abu bacin uwa zaki iya fitowa a wani rol ɗin wanne kike ganin zaki iya fitowa? In dai ba a budurwa zan fito ba. A ce wannan gashi saurayi na ne ina waka ko ina wani soyayya ina son ka kana kaza kaza in dai ba wannan role din bane to wallahi duk irin role din da ban in dai bai saba al'ada da addini ba zan yi shi. To amma me yasa ba kiya son fitowa a ci wancan din? Kawai saboda zuciyata ta girma haka. To akai a cikin wannan masana'anta da yawa akwai wato wanda ake musu kallon cewar akwai matsayinki na kin ga jiya kin ga yau. Da yawa ana ganin cewar akwai yara ko wanda suke sha'awar shigowa cikin wannan masana'antar wasu ane musu wayo a kakkarɓe musu kuɗi a ce za a sa su a fim ko kuma dai irin zantuka marasa daɗi ko kuma wasu ɗauko kafa su tore duka domin a shiga cikin wannan masana'anta. Shin abin da ake faɗa ana samun matsayin ki ma wanda kika gajiya kika ga yau kun zauna tun a baya gashi har yanzu ana tare da ke ana dama a cikin masana'anta. Shin ana samun irin wannan matsatsalin? Ai kullum a cikin irin wannan matsatsalin ake. Kuma ita damar rayuwa abin da ta gada kenan. Me yiwa abin da wani yake yi yake shan wahala. To wani in ya gani sai ya rika ganin abin kaman abu ne mai sauki. Shi ma bari ya zo yayi. Kawai kaga Safiya a cikin TV tana ta fama wa ƴaƴanta masifa. Ko kaga Libabatu Madaki tana ta fama wa ƴaƴanta masifa. Ko tana musu abin da bijinta kawai sai yarinya ta ce a ita ma sha'awa take ko kuma ta ga su Jamila na gudu su wane ne a ita ma sha'awa take ko iyayenta sun yadda ko ba su yadda ba kawai furab sai ka ji ta a Kano ta taho yin fim. To yanda kika zo din da abin da yake zuciyarki to daidai abin da zaki tara kenan a harkar. Saboda ita harkar fim wata duniya ce ta daban. Duk abin da kika zo da shi zaki tara a cikin ta. A'a ce duk abin da kika to kamar yake. Kwarai da gaske. Ai akwai waɗanda suna zuwa ne domin su yi suna a san su samu wata hanya ta shana wasu a rayuwarsu wanda da ba su samu wannan damar ba. Akwai kuma su kuma wannan irin soyayyar da ake da waye ita ce take tsayen musu a cikin zuciya. Wasu kuma tsakani da Allah sana'a suke so su yi ta fim din. Wasu kuma kawai abin kawai burge su yake yi. Bari su zo su yi. Wa'ansu kuma kawai jin ana cewa yan fim kaza ita ma zuciyar ta kazance bari ta shigo ta zo ta samu kaza to zaki samu kazan kuwa abinda duk kika zo da shi zaki tara abinda duk ka zo da shi a da namiji kai ma shi zaka tara a harkar fim tana da faɗi. Idan ka zo ka ɗauki harkar fim sana'a ce ka zo yi tsakaninka da Allah to wallahi sana'a zaka samu zaka yi. Idan ka zo da akasin haka to abinda zaka samu kenan. Akasari yanzu wata yarinyar ma sai ta shigo ta shekara biyun ma a cikin harkar ni ban taba ganin ta ma da ido na ba. Idan ma mun haɗu ƙarshen ta ko za ta zo location ta same ni ƙarshen ta ma idan kafata a miƙe take ma kila ta saka kafarta ta tsallaka ta wuce. A'a wai duk da kun daɗe a cikin ba girmamawa kenan. To ai ba ni na haife ta ba. Zuwa ce ta same ni a harkar. Ai duk mutumin da ya san darajar nasa to in ya gana wani zai girmama shi. To kenan irin matsala kenan da wasu suke ganin cewa bari in gaya maka wani abu kwanta ranin fashin ka ba ka san Allah wallahi da na zo harkar fim a yanzu zancen da nake maka duk wanda lokacin da muka yi fim dina na fara kishiya fim ne na iyanta ma kamfanin iyanta ma ne suka yi fim din to duk mutanen da suka zama ma'aikata ne a cikin wannan aikin na fim din ba ma wai shi wanda ya kawo ni ba iyanta ma su waɗanda suke aiki a wurin da aka yi aikin wallahi kowane su a cikin su yanzu idan za ka yi magana da shi zai ce daga ina respect din sa ku tarbiyar kenan ta baya kenan kuma ba dan yafi na shekaru ba wa'ansu ba su girman ba amma zan yi respect din su na me saboda a hannun su na fara harkar fim din
sun ga kokari na, sun ga rashin kokari na, sun ga iyawata, sun ga rashin iyawata, sun san lokacin da na zo. Akwai wani ma da yake cewa ni kawarsa ce, na ce a kai ba abokina bane, kai ubangidana ne. To yanzu wasu suna ganin kamar ana samun cece kuce tsakanin tsofaffin jarumai na baya irin ku da suna yanzu ba girmamawa, kamar yadda kika ambata cewa wata ma ta zo ta tsallake ta kan kafa. Ba duka ba. Misali, me yasa me kike ganin yana kama tsaltsalin da za a ce jarumi ne wajen shekara 20 ga na yanzu ya zo wanda yake yanzu ba girmamawa, wani ma sai ya nuna ma kamar bai taba ganin sa ba. Shin ana samun irin wannan matsatsalin? Kuma in ana samu me kike ganin ya ka irin wannan? Ba duka bane ba, sababbin yan fim din suke yin haka. Akwai masu yin, akwai kuma sababbin yan fim din ne, amma in sun ganka sun san mutuncin ka, sun san darajar ka, watakila ma kai suka kalla suka shigo harkar, ka gane. Amma tsofaffin yan fim na baya, kullum ina faɗa, duk hira da zan yi ta duniya sai na faɗa, suna respect din mu sosai. Tsofaffin yan fim sosai ma na yanzu fa su ma akwai masu yin, akwai kuma wanda ba za su yi ba. To amma me wanda ba ko waya ta ka dauka ka kira, wala ba ta daga maka waya ba. Ta yanzu ko na bayan? Na cikin na yanzu din. Amma me kike ganin to yasa ba sa dagawa? A kawai saboda wani ra'ayinsa na daban, ko suna ganin cewa kai ko baka isan ba, ko kuma a'a akwai wanda suke so su kira su daga, ko kuma baka dai isan ba kawai. Shine magana. Baka isan ba kawai, amma idan wanda ka isa ne, ko da bai daga wayarka a wannan lokacin ba, in dai ga miss call ɗinka wallahi sai ya kira ka. To har ina mamakin mutane sai su kalle mu sai su ce mana wai mu yan fim muna da girman kai. Akwai wani mutum da ya gaya min wannan magana a Facebook, ya gaya min wannan magana cewa yayi magana saboda gaskiya ban fiye duba wajen message sosai ba. Sai wajen wata 3 ban shiga message, saboda idan ka shiga zaka ga message ne barkatai, ba za ka ma kwakwalwarka ma ba za ta iya ba. So amma mutane su ba ruwansu da wannan, ba su san kuma wannan ba. To kai wannan kalmar sai ta ja hankali na cewa ai daman mu girman kai ne da mu waye da sauransu. Sai na ce mishi gaskiya ne, haka ne, muna da girman kai. Na ce amma kuma ka san cewa ba ko da yaushe ba tsaya za mu kuma mu kare ko da yaushe muna kan Facebook dan mu ba ku amsa ba. Dan me kuma zan faɗi wannan magana? Ai bai kamata in gaya masa wannan magana ba. Yana ce to ai maganar da ka faɗa ita ce na baka amsa daidai abin da ka faɗa. Saboda wallahi zan hau Facebook amma zan ta kallo ne, in ta kallo. Amma wajen message din nan kan idan na shiga ma kaina bai iya dauka. Gaskiyar magana. Saboda irin comment din. Yawa, saboda kawai kowa kuma da an ga da mutum ya ga kai mishi reply, to so yake kuma ya turo maka wani kuma ka ƙara bashi ansa, ku ta hira da shi. Kuma ga mutane da yawa suna turo maka, to ta yaya za kai wani irin mutum ne kai? Wace irin kwakwalwa ce da kai? To yanzu akwai wata shawara da zaki iya ba su na yanzu, jaruman yanzu wanda suka tsinci kansu a wannan zamani, da ku kuma yadda kuka zauna a baya da girmama juna da mutunta juna, yanzu kuma an samu sabani ba kamar da ba, akwai shawara da kike ganin zaki iya ba su? Yanzu din ma ba sabani aka samu ba, kawai dai wai wasu daga cikin su kowa dai wai aka ce menene ake cewa, ka san ni da yake ba Bahaushiya bace sosai, kowane tsuntsu aka ce kukan gidansu yake. Yauwa, ni na yadda da wannan, saboda inda ni da yake na riga na saba, gidanmu gida ne, gidan mutane, daga ma wa'ansu wajejen ma mutane zuwa suke yi. Wallahi soran gidanmu sai ka samu mutum 5-6 wanda suke kwana a soran gidanmu. Kuma idan aka ce da kai magariba ta yi, zaka ga an fito da abinci da ni na riga na saba rayuwa ta cikin jama'a ce. To shi ya sanya ni ba na son ma in yi mu'amala irin da masu kuɗi, na fi son in yi da talakoki, saboda ni a cikin su na taso, tarbiyya ta irin tasu ce, cikin su na taso, saboda ni talaka ce, iyaye na talaka ne. Saboda ka duk abin da zan samu a rayuwa kuma wallahi ba zan wulakanta wanda bai da shi ba, ko kuma wanda na fi ba, saboda Allah ba dan ya fi so na bane ni ya fifita ni a kansa ba, shi kuma Allah ba dan ya ki shi bane ya kaskantar da shi a kaina ba. Saboda haka ina son mutanenmu da suke zuwa yanzu suke fim, ko in ce wanda suke ciki sababbin yan fim, wanda suke ganin cewa kamar akwai wa'yansu abubuwa a cikin kansu, wanda suke tunanin cewa kamar sun fi wani, ko wanda bai isa ba, ko kaza, to fa wanda kake cewa bai isa din nan ba fa, to ka fa hankali, wata rana zaka rena kanka a kansa. A kwarai da gaske. Ai mutum daraja ce da shi, kuma duk mutumin da kaga Allah ya halitta a rayuwarsa wallahi yana da daraja a wurin Ubangiji. To muddin ka ce ko yaya zaka, ko kallon banza zaka yi mutum ko ka taba dan mutuncinsa ko yaya ne, saboda kawai kai kafi shi, ko kai wani labin din da shi mutum bai kai ba, ka ce wai zaka yi mishi wani abin nan, wallahi Allah ba zai barka ba. To a ƙarshe ya batun aure, Safiya? Aure ina gaya maka jikoki na 5.
ina da jika ɗaya mace, ina da jikoki 4 maza suna nan. To ai na san masu kallo su iya. Yanzu nan gaba ma za a haihu Safiya insha Allah. Me sunan ki kenan? Amma ba kishiya ba. Safiya dai to yanzu kenan dai kusan za a iya cewa to akwai auren yanzu? A'a, yanzu dai kan babu shi. Amma kullum muna roƙon Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi. Idan da rabon mu sake yi, to Ubangiji Allah ya fito mana da nagari wanda kuma zai rike mu tsakani da Allah. Yau har iya rayuwa kuma a ƙarasa, don ƙarashe ne ya rage. To wane ne Ubangidanki a cikin masana'antar nan? Yau aka ce Hajiya Safiya ta bigi kirji ta nuna Ubangidanta. Ai baka san wani abu ba. Duk mutumin da zai kirawo ka ya ce zo in saka ka, zo za ka yi min aiki, ai Ubangidanka ne. Yawwa, ai Ubangidanka. Inda ya ka taɓe masa? To ai duk wanda zai rika kiran ka aikin sa ka zo kai masa aiki, Ubangidanka ne mana. Kai ka isa ka ce ba Ubangidanka bane. Ubangidanka ne. To menene sakonki na ƙarshe? Sai kuma wanda ya kawo ni a harkar fim din, to kaga shi kuma ai ya fi kowa ku? Wane ne? Shine Iyan Tama. Dan shi ya kawo ni industry. To a ƙarshe shawararki ga waɗanda suke shawar shiga masana'antar da kuma saƙonki da masoyinki. To shawarar da zan ba masu son shiga masana'antar Kannywood, maza ko mata, in za a shiga a bi ƙa'ida. Yauwa ka a taho kai tsaye. A ce kowa ai wane ya san wance, wane ya san wane ɗan fim ne, bari mu je wurin shi. Akwai hukumomi kamar yadda nake faɗa a kullum, wanda ya kamata a ce mace ko namiji in za su shiga harkar fim, wannan bangare na shugabanni sun san da shi, sun san da zamansa. Akwai famafamai da ake bayarwa, ake cikewa, iyayenka su sa hannu, a yi maka interview, a yi miki da sauransu. To duk yana da kyau mutum duk wata ka'ida da aka ce mutum ya bi ta harkar sana'ar nan tamu, to yi kokari ya bi, kai ya taho kai tsaye. Kuma ko namijin ne kai, ba wai mace ce kawai take neman albarkar iyaye ba, ko kai namijin ne, idan za ka zo kai harkar, ai sana'a ce, ka gaya mahaifinka ko mahaifiyarka. Idan ba su amince maka ba, to ka yi addu'a Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Barantana ke ya mace mai rauni, wallahi ki kiyaye bakin iyaye. Yi kokari ki rabu da iyayenki lafiya. Allah ya sa mu dace. To ga masoya ba. Masoya na ina muku fatan alkhairi, kuma ina buƙatar addu'a ku a kullum. Da nakan ce ku yi min addu'a, to ina buƙatar addu'a ku, kuma ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. To muna godiya.